Farashin dala a kullum ƙarawa hawa yake, wannan yasa hanyar da zaka samu kuɗi online ta hanyar dollars tana da matuƙar muhimmanci. A cikin wannan bidiyon na kawo maka wata website wadda kana rajista za su baka kyautar dala 50. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka step by step yadda za ka yi amfani da wannan dala 50 kana samun dala 2.5 a kowace rana. Idan kuka duba wannan withdrawal ɗina ne da na yi a yau, wanda a kullum kuma za ka iya cire dala 2.5 ɗinka da zarar ka kammala abin da za ka yi. Duka aikin ba zai wuce ɗaukar ka minti 2 ba. Kamar da kuka sani dai wannan platform ne kuma na sha kawo muku irin wannan website ɗin. Ana samun kuɗi sosai a cikinta amma idan ka rajista da wuri, saboda haka idan za ka yi amfani da ita ka yi da wuri, kada ka bari sai lokaci ya ƙure. Kafin mu shiga a cikin bidiyo, idan wannan shine farkon zuwan ka a wannan channel, kada ka manta da subscribing, liking da kuma sharing. Link ɗin za ku yi amfani da shi wurin rajista a cikin wannan website yana a description na wannan bidiyon. Kana dannawa kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan page. Akwai hanya biyu ta rajista, akwai ta hanyar email, akwai ta hanyar phone number. Kamar da kuka sani na fi so in yi amfani da email. Saboda haka za ka zo ka saka email ɗinka, daga nan ka saka password. A ƙasa za ka ga invitation code, kawai sai ka zo ka danna akan wannan button na kammala register. Kana register kai tsaye automatically fuskar za ta fara kawo maka ita ce wannan. A ƙasa za ka ga an rubuta close, sai ka danna shi. Kai tsaye zai kawo maka page kamar haka, za ka ga spin. So kana yin spinning za ka iya winning na dollars a wannan spinning ɗin. So kamar yadda kuke gani na samu 0.3. So za ka iya samun koma nawa ne a wannan spinning ɗin, ya danganta ga inda ya dakata. So bayan ya dakata ka je ka yi cancel a can sama, kai tsaye page zai kawo maka shine wannan. Idan ka duba a can za ka ga wannan $50 an baka su a cikin wannan website as welcome bonus. So yanda ake amfani da su shine idan ka duba ƙasa za ka ga cewa akwai packages da dama waɗanda za ka iya amfani da su ka samu kuɗi a cikin wannan website. So yanda yake amfani shine kowane package kake so kawai za ka cika sauran kuɗin da suka rage ne sai ka rika samun kuɗi da shi. Idan ka duba wannan package na farko dala 60 ne, da haka kenan akwai buƙatar in saka dala 10 domin yin amfani da wannan package na farko. Yanda ake yin deposit shine za ka koma a can sama ka danna akan recharge button, zai kawo maka zaɓi guda biyu, akwai USDT TRC20, akwai TRX. So zan zaɓi USDT dan da shi zan yi deposit. Bayan ka zaɓa kawai abin da za ka yi shine za su kawo maka wallet address sai ka yi copy. Ka tabbatar USDT za ka turo TRC20 ce, kana turo ta za ta shigo a ƙasa da mintuna 3. So za ka koma ka turo USDT ka ta Binance, Bybit, OKX, duk wata exchange da kake amfani da ita za ka iya zuwa ka turo USDT ka za ta shigo. So kamar yadda kuke gani na kammala turo USDT na, saboda ka zan dawo wannan button ɗin da aka rubuta recharge complete. So za ka zo ka danna shi, kana danna shi za su nuna maka cewa recharge completed. So abin da za ka yi shine sai ka koma baya. Idan na koma baya na duba balance ɗina za ka ga cewa ya koma dala 60 a yanzu. Idan na yi scroll a ƙasa kuma za ka ga cewa automatically wannan package ɗin na farko ya buɗe. Wato da ka yi deposit babu buƙatar sai ka tsaya sayan package, kai tsaye package ɗin ka zai buɗe. So za ka danna wannan package ɗin ko kuma kai tsaye ka zo ka danna akan tax. So duk wanda kai tsaye page zai ɗauke ka shine wannan. So za su nuno maka haka gwargwadon package ɗin da ka saya. So saboda haka sai ka danna akan to complete, wato wannan button ɗin. Kai tsaye za ka ga yayi loading kamar haka. Bayan ya kammala loading za ka ga cewa successfully ka kammala wannan tax ɗin. Yanzu shikenan ka kammala aikin da za ka yi, sai maganan withdrawal. Can sama idan ka duba za ka ga ko awanni nawa suka rage ka dawo ka ƙara yin tax. Domin tabbatar da ka kammala tax za ka iya dannawa akan complete, za ka ga cewa tax ɗinka gashi nan completed. Da zan koma akan dashboard ɗina ba tare da ɓata lokaci ba, za ku ga cewa ga balance ɗina nan ya koma dala 62. Kafin in nuna muku yadda ake yin withdraw, zan nuna muku hanyoyin da za ku yi boosting na kuɗin da kuke samu. Idan kuma a home page a can gefen za ka ga wani button kamar haka. So kana danna wannan button ɗin za ka ga ya kawo maka spinning, wanda a lokacin da kai inviting na mutum ɗaya deposit na $10 za su baka spinning guda ɗaya, kuma za ka iya win na US dollars masu yawa. Idan ka dawo kuma a home page again a can sama za ka ga button guda ɗaya. So kana danna shi, idan kai scroll a ƙasa za ka ga an rubuta sign in. To a kullum ka shigo kai wannan daily sign in ɗin za ka riƙa samun dala. A kullum kana yin sign in, abin da kake samu yana ƙaruwa. Akwai kuma abin da suka kira team reward, wato shine a lokacin da team ɗinka suka yi deposit na abin da ya kai dala 1000 a cikin 24 hours za su baka dala 50 kyauta. Idan suka yi deposit na abin da ya kai dala 3000 a cikin 24 hours za ka samu dala 200 kyauta. Su ga su nan daban-daban, za ku iya ganin su yanda tsarin yake. So za ka koma a cikin website ɗin sai ka danna akan team. Kana dannawa akan team zai buɗe maka page kamar haka. Za ka ga a level 1 idan ka gayyaci mutum level 1 za su baka 10%.
a level 2 za su baka 2%, 3%, a level 3 za su baka 1%. So yadda za ka yi shine kawai za ka yi copy na wannan ainihin invitation link naka sai ka yi sharing WhatsApp, TikTok, Instagram, WhatsApp da duk inda kake ganin za ka iya sharing na wannan link din. So a yanzu kai tsaye zan nuna muku yadda ake withdraw a cikin wannan website. Daga farko za ka koma akan dashboard naka. So idan ka duba za ka ga inda aka saka withdraw. A yanzu za ku ga cewa ina da ainihin $63. So abinda na samu a yau shine kadai abin da zan iya cirewa, wanda shine $2.5. Bayan ka danna button na withdraw ya bude, page zai kawo maka shine wannan, za ka ga balance naka a matsayin TRX wato Tron. So yanda za ka yi shine sai ka koma ta inda za ka yi tura kuɗinka. To ni zan yi amfani da Bybit. Sai ka koma da kwafi na TRX wallet address kamar da kake gani, ka tabbatar ka kwafi TRX. So kana yin kwafi na TRX, za ka zo a nan sai ka saka balance ɗinka gaba ɗaya. Daga nan sai ka yi pasting na wannan wallet address da ka kwafo. So kana yin pasting ɗin shi a ƙasa za a ce ka saka password ɗinka. So sai ka saka password ɗinka waɗanda ka ƙirƙira lokacin yin register. Daga nan sai ka zo ka zanna akan wannan button na confirm. Za ka bashi ɗan mintuna kaɗan, za ka ga ya ce maka success withdrawal succeed. So abin da za ka yi shine za ka iya komawa a can, za ka ga inda aka rubuta financial record. So kana dannawa, idan ka danna akan withdrawal za ka ga cewa ga ainihin kuɗin nan an cire $2.5. Idan muka koma a cikin Binance kuma muka ɗan jira kaɗan, muka refreshing na paging kamar haka, kai tsaye za ku ga cewa ga kuɗin nan $2.5 sun shigo a matsayin TRX. So idan muka danna akan wallet ɗinmu za mu ga balance ɗinmu nan na TRX da muka turo ya shigo successfully a cikin wannan exchanger. So kai tsaye yanda ake yin withdrawal kenan. Idan kuma muka dawo muka danna akan BIP, za ku ga sauran packages da suka rage kamar wannan na $110. A kullum za ka samu $15, ga na $210. So kowanne kawai abin da kake so shine ka cika akan abin da suka baka na wannan welcome bonus, sai ka ci gaba da amfani da shi. To duka anan muka kawo ƙarshe, da fatan ku ji daɗin wannan bidiyon. Ita haka ne, kada ku manta da subscribing, liking da kuma sharing.